Aha Zuli me ke goyin ne wai? Kai bari garin nan duk shiru ne wallahi. Dan kwana biyu dan shudin ma dake fita yanzu duk shiru ce. Yanzu ba bar gaji account ɗina 5k ta rage min fa. Ai go ita ma 5k yanzu nan zan yafi. To shikenan. Ana son kuɗi? A kudu ma waye bai son kuɗi. To shikenan mi wata gasa mana. A to ya take? Gasar ita ce. Na maka tambaya in ka ansa zan baka 20,000. Ka ce akwai fita cile Allah wallahi. Amma kuma da sharadi. Ina ji. Dan baka ansa ba. Da aka bani 5k din nan na account din. Wannan al'amari ita ake kira paracoxidodomycosis toxoplasmosis. Wato ciwon ajali ne wasa zai min fatality. Shikenan ni ma zan ma tambaya idan baka amsa ba za ka wani 20,000 in kuma ka amsa shikenan zan baka 5k ɗi. Yi tambayar ka. Nawa ne nisan ƙasa zuwa sama? What? Kai wannan fa ya zo da paracoxidodomycosis. Kai gaskiya ban sani ba ban account number ɗinka. To shikenan kai ma je tambayar ka. An zo wajen haka ne fa. Oge, wace dabba ce idan tana ƙasa tana da ƙafa 4, idan ta miƙe da ƙafa 3, idan za ta tashi sama ta tashi da ƙafa 2, in ta zo sauka ta sauka da ƙafa 1. Kai! Wannan tambayar naka sai kai ba account number ka. Daidai. Yo. Abani daban ne. Takawan baba daban ne. A Zuli. Me sunan dabba? An zo wajen. Ni ma ban sani ba.